in Allah yadda sai Allah ya saka mana wannan zaluncin da kuke mana. Kun hana yara bacci, kun hana tsofaffi bacci, kun hana matasa bacci. Wallahi tallahi ina da tababin mu bacci yake ina zuwa ni ce da shi babu lafiya ba kai bacci da ya ce ku je ku yi bacci. To hakkin wa'annan kadai Allah ubangiji ba zai taɓa ba ku nasara a cikin garin nan ba. Wallahi tallahi ne yanzu idan na san cewa Kano ta fi karfin ku sai dai a mafarki akwai wa'anda ba waya ce a hannun su ba tsofaffi samari wanda suke a ƙauye a gefen gari ba su sani ba kun dau alhakin su wallahi sai Allah ya saka muku kuma rantsuwa dai na daina mu na kuka ba akan ku nake zubar da hawaye ba akan bayan Allah da na kasina cikin tashin hankali sakamakon wannan bala'in da kuka ballo kuma albarkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kan wata karfin ku kuma da izinin Allah insha Allah sai Allah ya saka mana in kuna da hankali ko takardun Kano aka dauko aka ba ku aka je ku yi zaɓe wallahi ba za ku zauna a cikin Kano ba an riga an tsane ku ba a san ku an nuna ba a ƙaunar ku amma kun dirje ku yi wallahi ko mulkin Kano kuka samu ko ƙarshe sai dai ku fito ana jifan ku wallahi ba ku isa ku fito ku kaɗai ba kowa yana cikin bala'i gani yake Allah shi ne mafitarsa amma gida shi ne sila amma kun yi ganewa Allah wadaran naka ya lalace da izinin Allah Kano ta fi karfin ku insha Allah Allah ba zai ba ku nasara ba akan wannan zaluncin da kuka shiryo ta yaya za a nuna musu tsana a garin na a ce an ba su Kano ba za su azabtar da mu ba wallahi ƙarya ne Allah ya saka mana. Sako daga al'ummar jihar Kano ba ma goyon cin hanci ba ma goyon bayan cin hanci portfolio local government Kano state al'ummar jihar Kano ba su yadda da cin hanci ba abba muka zaɓa abba muke so shi muke son a tabbatar mana Kano sai abba portfolio local government ga munan ba mu yadda ba abba muka zaɓa shi muke son a tabbatar mana ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa haramun ne gashi nan portfolio local government jama'a gashi nan wannan haka yake kuna gani ba ma goyon bayan zalunci portfolio local government jihar Kano abba suka zaba abba suke so a tabbatar musu a kotu ba ma goyon bayan zalunci ba mu yadda da cin hanci ba wannan haka yake gashi nan kamar yadda kuke gani kai tsaye muna gudanar da zanga-zanga ta lumana yauwa a tabbatar mana da abba jihar Kano shi muka zaba shi muke yi babu wani kure-mure ƙwarai kwa gashi nan kuna gani kamar yadda kuke iya gani to abba muke yi da abba muka zaba gashi nan wannan al'umma da kuke gani ku kalle su iya ganin ku abba muke yi shi muka zaba jihar Kano ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa ba mu yadda ba kowa ya gani. Mu yan gwagwasiya ba matsorata ba ne, kuma kujerar injiniya Abba Kabir Yusuf billahi na Atibu Gol ce, duk talakan jihar Kano kujerarsa ce, domin talakan jihar Kano ne ya zaɓe ta, ya tabbatar da wannan kujera, kuma duk mutumin da ya ce zai karɓi wannan kujera, to rayuwarmu zai karɓa, ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Wancanan ka Kano ba mai duguri ba ce don mazan uwarsa. Idan kun shirya mun shirya, duk mutumin da ya ce zai taba mu, zai taba injiniya Rabi Musa Kwankwaso, kowa sai ya taba mu sai ya duk wanda zai taba injiniya Abba Kabir Yusuf a Najeriya, billahi da asimu za mu koma buge kanmu. Kowa mun shirya, mun sadaukar da jininmu, mun sadaukar da rayuwarmu, mun da tabbatar wa da al'ummar Najeriya. Ashhadu an la ilaha illallah.